Idan muka yi duba saman teburin na La Liga na yau na ƙasar Sifaniya, za mu ga wasanni guda 4 muke da su, kuma za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya. Real Madrid tare da ƙawarta ta Rayo Vallecano za su take wasan nasu da misalin ƙarfe 2 na ranar ta yau. Real Madrid Rayo Vallecano da misalin ƙarfe 2 na ranar ta yau. Wannan wasa na Real Madrid da Rayo Vallecano wasa ne mai cike da ƙalubale, ganin yadda Rayo Vallecano take da taurin hanci idan sun haɗu da babban kulob. Amma yau a cikin Santiago Bernabeu za su shigo, kuma sai abin da Allah ya yi. Real Betis tare da ƙawarta ta Valencia za su take wasan nasu da misalin ƙarfe 4 da kwata na yammacin na yau. Real Betis Valencia da misalin ƙarfe 4 da kwata na yammacin na yau. Celta Vigo tare da ƙawarta ta Getafe za su take wasan nasu da misalin ƙarfe 6 da rabin na yammacin na yau. Celta Vigo Getafe da misalin ƙarfe 6 da rabin na yammacin na yau. Atlantico Club tare da ƙawarta ta Real Sociedad za su take wasan nasu da misalin ƙarfe 9 na daren na yau. Atlantico Club Real Sociedad da misalin ƙarfe 9 na daren na yau.